bayan ke bani da kowa, ke ce wacce zuciya ke yin ƙauna, daga ke na rufe ba zan kula kowa ba. Bayan ke ban kula kowa ba, ke ce wacce zuciya ke ƙauna, bayan ke ban kula kowa ma. Soyayya a ce ta wuce duka dukiya, so mai san kan kayo haka to ka biya. Asiya na da kyau kuma gata da tarbiya, to fa abinci an kace kin fi ga taliya. SG naki ne gobin da ba ƙarya, kin min shaida ashe ba na ƙarya. Ga ki da kyau ko a ce ba ki da kwalliya, dole ce da ke yaki sanaya. La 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 yaki sanaya. Ya kike zo, ya kike zo, yaushe ne za ki zo, ya kike zo don Allah zo. Assalamu alaikum mai daki, don na dawo gabreki domin na kai sadaki, to abinci a baki na baki, to ba komai da sadaki an ɗauran aureki, to ki sha ki kwanta so yana son mai suna, dole ima kira ki ko da Mansura, dan baiwa gare ki anyo an ƙara. Wai ku mata da wace zan jera, darajar ki ta kai hakan babu harara, ba kya zagi bare dukan kowa. In na ci da ke ina cikin damuwa, sai ki ce da ni nake jin son damuwa. Soyayya ashe tana tarin damuwa. Aha yayyo to mene dan ƙauna, zo samu guri zauna, zan baki kulawa dan har muka zanta. Mene ki bukata, zan baki kulawa. Shi soyayya ashe yana a cikin zuciya, sai fakaro nake da rago bakaho, tambaya nake yaushe zaki zo. Zan miki tanadi amma bani da kanzo, to huta Asiya ta haya, zo huta Asiya la la. This is SG Gobinda on the mix, on the mix, on the mix, on the mix.